Hakikanin so. Duba sama ke ga tana da haske, zuciya ta san kiran yanake. A soyin ba ke garan da sake, mun zamo kamar tsaba da wake. Soyayya, soyayya. Kama na rage da aso maza ja da ka bani bayani akan menene so. Hakikanin soyayya, hakikanin so, hakikanin soyayya ke na riga. Hakikanin soyayya, hakikanin so, hakikanin soyayya kai na riga. Rayuwar cikin soyayya ke ka zamsila, ke ka zam ni'ima a garin na kira ki da fitila. Ashe so jini ke biya laitar shi da salsala. Na haukace cikin ƙaunarki, burin ido. Mafarkin kowace amarya a wannan zamanin shine a kawo mata lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Idan har lefen naki baya ɗauke da zafafan sarƙoƙi, abun hannu da ɗan kunne na tashin kai, to tabbas wannan lefen naki zai rasa armashinsa. Yanzu tambayar anan ita ce, a ina ake samun kayan ado na kecereni da ake tsola idan makiya? Amsar ɗaya ce, a kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani da suka hada da stones kamar zirconia, kun gan su ga sunan, da kuma gold plated wato tsoman gwal, su ma ga sunan zafafa na kece raini. A matsayinki na amarya da kike so ki kece raini, kada ki yi sake a miki sage geduwa. Ki tabbatar kamfanin Modish Jewelry Limited aka zo aka yi miki haɗin kayan lefanki. Kuma ƙawayen amarya da sauran 'yan uwa da abokan arzikin amarya ba a bar ku a baya ba. Ku zo Modish mu fitar da ku kunya. A ko'ina kuke za ku iya siyan kayan mu aika muku har gida. Ta wannan lambar waya ku yi magana kawai ta WhatsApp. Ita ce 080 6161 4940, ko kuma ku yi mana DM ta Instagram ko kuma TikTok @Modish Jewelry Ltd. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, Block L, 1 by line, shop number L341. Sai kun zo. Yawwa, ya batun drinks. Pop drinks muke so. Pop drinks wanne? Ni na son pop. Ni kuma pop cola nake so ka kama. A kama pop orange. Ni kuma zaɓi na shine Pop Jamma. Yawwa. Mai maga. Alhaji, dole ku ce da ni pop drinks kuke so. Iyalai masu son pop drinks, lallai ba shakka. Pop drink shine zaɓin. Don haka, kuma ya zama zaɓin. Don't let stress get you. Try this. New Nova soap crafted by Mahmuda Products. Bathe with Nova every day to feel most fabulous. Try Nova and feel the difference. Experience a luxurious bath with Nova soap.
smoother, younger, and healthier. Enjoy the nourished smell of Nova. Nova for everyone. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sani da zuwa. An kwatanto min nan ne an ce duk garin nan baku da inda yafi nan inda fannin wanki. Wannan haka yake. Ayya! Hajiya mu ma wannan ita ce matsalar da muke fama da ita musamman mu masu laundry. Inda ci hauka irin wannan ya tafi ni sai ki fita kullum matsalar da muke fama da ita kenan wallahi hajiya. Kash yanzu ya zan yi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na duk tattaunawar da kuke na zo muku da maganin matsalar ku insha Allah. Wannan shine garin sabulun Too Clean Classic. Shine mafita. Za ku iya wanke kowane kalar kaya da shi. Yana fitar da kowane irin datti sannan baya kodar da tufafi. Ga kamshi kuma sannan baya zafi balle ya fasa maka hannu. Ba ma iya mu kadai masu laundry ba, hatta ku masu gidaje wannan shine mafita. Godiya ga garin sabulun Too Clean Classic, siyan nagari mai da kuɗi gida. Kamar yadda ne maka alƙawari. Kaga wannan da kake gani, ka gansu, ga sunan, ka gansu miliyan 10. Amma za ka bar soyayyar Amina har abada. Kafin nan, amma muna da takarda ta yarjejeniya akan haka. Ga biro. Yallaɓai, bincikenmu ya kammala, hasashenka ya tabbata. Mun samu labarin wanda muke zargi yana gida ko da yaushe baya fita. Good. Nice one. Almata? Yes, sir. Sai ki bi shi domin ku taho min da shi. Okay, sir. Take care. Kala gidan ma a kulle yake. Yanzu ya za a yi. Kawo shi. Kai zo. Allah ina masu gidan nan. Ba sa nan, sun ɗan yi tafiya. Yaushe za su dawo? Ba da daɗewa ba, sun saba irin wannan. To shikenan, nagode.
Gaskiya yallaɓai, ƙwazon aikinka yana burge ni kwarai da gaske. Na gode sosai. Dama haka ya kamata a ce kowane jami'i yana da zumma a cikin aikinsa. Haka ne, sa'a ce ga kowace 'ya mace ta same ka a matsayin masoyi. Shin yallaɓai in tambaye ka, kana da budurwa? Soyayya? Gaskiya ba ni da budurwa. To gobe ranar hutun ma'aikata ta duniya, idan ba damuwa zan gayyace ka. Zan ɓata wannan lokacin tare da kai. Ni? To shikenan. Ba damuwa. Allah ya kai mu. Suki saka zuci damuwa. Haba Sadiq, wallahi ka tafka babban kuskure da kake karɓar kudin nan. Haba al'ada. Baka san me yake a cikin takardar nan ba, na yi maka bayani amma ka ƙi fahimta. Ka yi abu cikin fusata, wannan da na sani yake haifarwa. Yanzu gashi ka jefa mu a matsala. Haba Umar, ba wata matsala, sai ka ce baka yarda da Allah ne ke yi ba. Ba wai magana ba yarda da Allah ne ke yi ba. Yanzu dan Allah wannan abin da kai zuwa gari ya waya. Yanzu kai ka san shirin da zai je yi a gaba zai iya ɓata ruwa ko ba da ya sha ba. Ani sai yanzu na gane da na anshi kuɗin nan wallahi da ba karamin kuskure da tafka ba. Haba a ce da kuɗin wani zan kai kuɗin auren Amina ba zai yi ba. Wanda ka so ya so ka shi ne rayuwa, ya baka kula a so ya maka garkuwa. Na tare da ke rike shi kin ji uwa, ta tare da kan ya rike ta kaji uwa. Mafarkin kowace amarya a wannan zamanin shine a kawo mata lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Idan har lefen naki baya ɗauke da zafafan sarƙoƙi, abun hannu da ɗan kunne na tashin kai, to tabbas wannan lefen naki zai rasa armashinsa. Yanzu tambayar anan ita ce, a ina ake samun kayan ado na kecereni da ake tsola idan makiya? Amsar ɗaya ce, a kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani da suka hada da stones kamar zirconia, kun gan su ga sunan, da kuma gold plated wato tsoman gwal, su ma ga sunan zafafa na kecereni. A matsayinki na amarya da kike so ki kecereni, kada ki yi sake a miki sagegeduwa, ki tabbatar kamfanin Modish Jewelry Limited aka zo aka yi miki haɗin kayan lefanki. Kuma ƙawayen amarya da sauran 'yan uwa da abokan arzikin amarya ba a bar ku a baya ba, ku zo Modish mu fitar da ku kunya. A ko'ina kuke za ku iya siyan kayan mu aika muku har gida ta wannan lambar waya, ku yi magana kawai ta WhatsApp, ita ce 080 6161 4940, ko kuma ku yi mana DM ta Instagram ko kuma TikTok @Modish Jewelry Ltd. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, Block L, 1 by line, shop number L341. Sai kun zo. Yawwa, ya batun drinks. Pop drinks, me muke so. Pop drinks wanne? Ni ina son pop. Ni kuma pop cola nake so ka kama. A kama pop orange. Ni kuma zaɓi na shine pop jamma. Yawwa. Kai maga. Alhaji, dole ku ce da ni pop drinks kuke so. Iyalai masu son pop drinks, lallai ba shakka. Pop drink shine zaɓin. Don haka kuma ya zama zaɓin. Don't let stress get you. Try this. New Novel Soap Craft by Mahmuda Products. Bathe with Nova every day to feel most fabulous. Try Nova and feel the difference. Experience a luxurious bath with Nova Soap.
smoother, younger, and healthier. Enjoy the nourished smell of Nova. Nova for everyone. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sani da zuwa. An kwatanto min nan ne an ce duk garin nan ba ku da inda yafi nan inda fannin wanki. Wannan haka yake. Ayya! Hajiya mu ma wannan ita ce matsalar da muke fama da ita musamman mu masu laundry. Inda ta hauka irin wannan ya tafi ni sai ki fita kullum matsalar da muke fama da ita kenan wallahi hajiya. Kash yanzu ya zan yi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na duk tattaunawar da kuke na zo muku da maganin matsalar ku insha Allah. Wannan shine garin sabulun Too Clean Classic. Shine mafita. Za ku iya wanke kowane kalar kaya da shi. Yana fitar da kowane irin datti sannan baya kodar da tufafi. Ga kamshi kuma sannan baya zafi balle ya fasa maka hannu. Ba ma iya mu kadai masu laundry ba, hatta ku masu gidaje wannan shine mafita. Godiya ga garin sabulun Too Clean Classic, siyan nagari mai da kuɗi gida. Mubarak amma yaron nan ba shi da mutunci. Ni ma na ga haka, yaron nan ba shi da mutunci. Injiniya samun kamar ka a duniyan nan zai wahala, amma wannan yaron ba shi da hankali. To yanzu Mubarak me kake gani yanzu menene shawara? Abin yi shine shawara kawai mu dangana ga iyayenta domin su iyayenta su ne suke da hakkin ɗaura mata aure. Maganar ka gaskiya ne Mubarak. Idan shi wannan yaron ya ƙi rabuwa da ita ta salama, to mu za mu raba shi da ita don dole. Gaskiya ne. Mu je kawai. Babu komai. Iya amsa gayyata ta ma kaɗai da kai. Hakan ɗin ma ya sa ni matuƙar farin ciki. Ai ba komai, ai yau ranar hutu ce, kina da cikakken lokaci. Yalla bai. Kai ɗin na musamman. Shi ya sa ni nemo mu haɗa wuri na musamman. Bismillah da Alisha. Yau ni ba yallaɓai ba ne, ki kira ni da jagaba, ba ki laifi ba. Na sa riga na saba da kiranta da yallaɓai. Kuma hakan ɗin shine zai fi min daɗin faɗa. Ka yi haƙuri fa. Gaskiya ban taɓa ganin kin yi kyau irin na yau ba. Gaskiya ke kyakkyawa ce. Wow, amma gaskiya na ji daɗi. Godiya nake. Amma shin zan iya tambayar ka wani abu? Ina jin ki. So da yawa akan yi wa mata kallon rashin tarbiyya idan suka bayyana soyayyarsu a wurin wanda suke so. Shin laifi ne hakan ɗin? Ko kaɗan hakan ba zai zama laifi ba. Bayyana soyayya ga wanda kake so. Da alamu kin faɗa soyayya da wani ne. Waye wannan datan? Gaskiya yayi matukar sa'a. Gaskiya ne wannan. Amma ba kowa bane, face kai yallaɓai. Ni kuma? Kwarai kuwa, ina son ka yallaɓai. Zuciyata kullum fargabar sanar da kai take. Shin kana so na? Zan iya baki kusa. Gaskiya ki bani lokaci. Sai an zo. Yawwa sannu baba. Baba sunana Mubarak, shi kuma sunansa Ahmad, wanda aka fi sani da injiniya. Baba, dama mun zo ne neman izinin wato auren yar wajen ka.
shi ne dai kuma muka ce mu zo mu same ka domin ni a shirye nake ma ko a yanzu zan iya turo magabata na su nema mu kisa to masha Allah ai duk wanda ya ce na san ai musu amma an ziri ba ta wannan yarinyar akwai wani yaro da yake zuwa amma bai turo manyansa sai dai abin da zan yi zan umarci shi da turo manyansa idan sun zo to sai dai kwakwa in kuma bai turo ba to zan muku izini ku turo naku Allah ya sa da aiki amin amin gaskiya ne baba amma irin wannan abu ko a gurin komai ya zo hannun mu zamu nuna zamu san cewar Allah ne kawo ba kuma abin da bamu samu ba muka nima mun san cewa shi ma daga Allah amma insha Allah ba muna da kuma insha Allah ba da abin da yake ciki nan gaba kadan zamu dawo sai mu ji yadda ta kasance mun gode Allah saka alheri Hakikanin so, hakikanin so, hakikanin so, hakikanin so. Amina, abin da yasa na kira ki game da batun yaron nan Sadiq, na san kina san shi, kuma kin ga yanzu ana yawan damuna akan maganar aurenki, mutane suna ta fitowa. Saboda haka abin da nake so yake ki samu Sadiq ya turo iyayensa a zo a yi maganan a tsaye da maganan auren. Na baki sati 3 ko kuma shi na bashi sati 3. Lalle ya turo iyayensa a zo a wannan magana daga zuwa sati 3. Al'ajabinsa so yana da yawa mun sani, shi ke sanya ɗan adam aikin da na sani. Hakikanin so. Mafarkin kowace amarya a wannan zamanin shine a kawo mata lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Idan har lefen naki baya ɗauke da zafafan sarƙoƙi, abun hannu da ɗan kunne na tashin kai, to tabbas wannan lefen naki zai rasa armashinsa. Yanzu tambayar a nan ita ce, a ina ake samun kayan ado na kecereni da ake tsola idan makiya? Amsar ɗaya ce, a kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani da suka hada da stones kamar zirconia, kun gan su gasu nan, da kuma gold plated wato tsoman gwal, su ma gasu nan zafafa na kecereni. A matsayinki na amarya da kike so ki kecereni, kada ki yi sake a miki sage geduwa, ki tabbatar kamfanin Modish Jewelry Limited aka zo aka yi miki haɗin kayan lefanki. Kuma ƙawayen amarya da sauran 'yan uwa da abokan arzikin amarya ba a bar ku a baya ba, ku zo Modish mu fitar da ku kunya. A ko'ina kuke za ku iya siyan kayanmu mu aika muku har gida ta wannan lambar waya, ku yi magana kawai ta WhatsApp, ita ce 080 6161 4940, ko kuma ku yi mana DM ta Instagram ko kuma TikTok @Modish Jewelry Ltd. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, Block L, 1 by line, shop number L341. Sai kun zo. Yawwa, ya batun drinks. Pop drinks muke so. Pop drinks wanne? To ni ina son pop. Ni kuma pop cola nake so ka kama. A kama pop orange. Ni kuma zaɓi na shine pop jamma. Yawwa. Mai maga. Alhaji, dole ku ce da ni pop drinks kuke so. Iyalai masu son pop drinks, lallai ba shakka. Pop drink shine zaɓin. Don haka kuma ya zama zaɓin. Don't let stress get you. Try this. New Novel Soap, Craft by Mahmuda Products.
Bathe with Nova every day to feel most fabulous. Try Nova and feel the difference. Experience a luxurious bath with Nova soap. Smoother, younger, and healthier. Enjoy the nourished smell of Nova. Nova for everyone. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sani da zuwa. An kwatanto min nan ne an ce duk garin nan baku da inda yafi nan inda fannin wanki. Wannan haka yake. Ayya! Hajiya mu ma wannan ita ce matsalar da muke fama da ita musamman mu masu laundry. Inda ci hauka irin wannan ya tafi ni sai ki fita kullum matsalar da muke fama da ita kenan wallahi hajiya. Kash yanzu ya zan yi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na duk tattaunawar da kuke. To na zo muku da maganin matsalar ku insha Allah. Wannan shine garin sabulun Too Clean Classic. Shine mafita. Za ku iya wanke kowane kalar kaya da shi. Yana fitar da kowane irin datti sannan baya kodar da tufafi. Ga kamshi kuma sannan baya zafi balle ya fasa maka hannu. Ba ma iya mu kadai masu laundry ba, hatta ku masu gidaje wannan shine mafita. Godiya ga garin sabulun Too Clean Classic, siyan nagari mai da kuɗi gida. A soyin babi ke garan da sake, mun zamo kamar tsaba da wake. Soyayya, soyayya. Kama na rike da aso maza ja da ka bani bayani akan menene so. Hakikanin soyayya, hakikanin so, hakikanin soyayya ke na rika. Hakikanin soyayya, hakikanin so. Soyayya kai na riga. Rayuwar cikin soyayya ke ka zamsi.